kuma yana da son zuciya kawai. Yau in kai magana dai ai abin da ake bukata, sakon da ake bukata ya je. Mun tare ka daga murya. Ya kamata. Assalamu alaikum. Ya kai ne ku. Alaikum assalam. Barka da. Lafiya. Yawwa to yalla sai ka so su taho ka kai ka gaba da. Sai fulani da shi da Nan kawai tunda kun jiya baya ku je gurar kai kuma da haka. za a hasko waɗannan. Ai shine ku tafi kawai a haka kawai ku je. Dan ka hasko a nan ba mana. Ta kuma je Ni fa ba na tsaye da. a za mu tsaye da kyamarar ne. Ni ba na tsaye da. Ta kuma je. Rolling action. Sannu ba Allah yau sannu kima kai haƙuri. Ƙaddarar da Allah ya sa za ka samu ya ma wuce fuska. Wannan daga Allah ne. Kai kau za a hasku. Waye da kai mu gida? Ni a wani sabon da suna ne ko